gadaje da katihu duk a dawo zuwa wannan wuri wata rana nan za a dauko su a mantar da shi laqabin gado mutum farda na an takar biyo an mu a dauko mutum a kawo shi zuwa ga kabari kuma a babu to shi kada to kafin komai abin na farko ta wannan shari'a ta musulunci babu son wanda mai iyalin da kila a daren yayi kwanci aure da iyalin shi ya matso gawo wata mace wanda za a rike ba ma sai matso gawo sai wanda din wanda babu yadda za a yi babu muharamai to na kusa gare ta ko kuma a samu dattawa sai su dauka su sa ta amma shi namiji kowa na sa shi amma shi ma wa'adda hakkin sa shi cikin kabari muharaban shi wanda an na kusa kai duk ta dau inda zaka yi ka taimaka musu ga gina da komi in ka gama gida sai ka koma gida in zauna in zauna za ka zo kunna da sai a bar mawaliyar su dauki dawainiyar doko mamacin su su sa cikin kabari idan ba su iya jera itace ba tunda shi ma jera itace a gyara iyawa ne in sun gama sa shi cikin kabari bisa ga yadda sunna ta ce a sa mutum cikin kabari to sannan sai su dauko shi wato sun gama sa shi sai a ce to ina masu jera itace to ku zo ku sa mashi itace idan kun gama sa mishi itace to shikenan sannan sai a rike kaga an kammala rikewa kenan ne idan an kammala rikewa sai ayi abin da sunna ta tabbatar cewa to a roƙan mashi tasbiti wato a roƙan mashi Allah ya tabbatar da shi a wannan lokaci wannan game da abin da ya shafi sha'anin gina kabari babu laifi an fara an zo da mutum za a gina kabari ko da anka gina wurin ruwa sun ka hana sai a tashi koma wani wuri ko kuma sai anka ga wannan kasar ta cika taushi kare to sai a tashi koma wani wuri kenan sai a sake idan ana cikin gina kabari ko da aka fara gina sai anka isko akwai wani ciki wanda lalle yana da saura bai zama kasa ba sai kasa to wajibi ne a maida kasa sai a rike alhormantar da shi a sa itace sai a rike sai a koma wani wuri amma idan kassa ne an ka cimma kamar irin waɗannan su himma kwarku to sai a tattara kassan nan a aje su gehe a lokacin da an ka sa wannan sai a dawo nan gehe a zube waɗannan kassan a maida su a rike idan an ka ba kashi guda na wani musulmi to an keta mashi alfarma kuma an yi babban laihin da sai Allah ya yi tambaya kabarin nan da ya kai saboda karramawa da Allah ya madan adam haramun ne ka taka kabari wanda ka taka kabari an ce da ka zo makabarta wurin rakkiyar wanda anka kawo ka taki kabari to kuma kai zaman ka don ladar da zaka samu za ta zo ta wace kai diba wasu malamai fa har ta iya an kai bisa ga riwayar da ta tace a shigo makabarta ba da takada ba sai dai wasu sun ka tayi cewa babu laifi saboda ko gada a taki kaya ko menene da irin yanayi ba akwai malaman da an rike da zahirin fatawar cewa in za a shigo makabarta a cire talkami saboda girmama waɗannan da aka kwanta a cikin gurin kada a take su da talkami to bari a ce da gangan zaka tsallaka ka take kabari kabari yana da alfarma sannan kabari hubusi ne ga shi wannan mutum shi yasa an ka ce in an isko kasa wani bai rijiddiki bai zama kasa ba to a bar mashi wurin shi sai ran da babu shi ba a iya gane komai kabari hubusi ne mutumin nan shi adda mallakin wannan wuri shi yasa ba a yin kabari sai wuri na wakafi irin makabarta
ko kuma mutum wuri wanda naki ne ba a zuwa gonar wani ko gidan wani aje ai kabari kabari hubisi ne sannan akwai shekarun da sai an dan dade idan kabari ya dade da sawa sannan a dawo wannan makabarta kuma a komo ana tunawa ana sawa su saboda ba a so a keta alhurmat ai ta cire kassan mamata to an gama rihewa abin na karshe wanda shine mahi wuya kuma ya haukan kowa da kowa tattali da shiri kafin shiga wannan wuri nasiha da na isko ba nan wannan wuri dai wurin kowa ne alhaqu muttaqafur tattazu alfahari da dukiya da menene ya shagaltar da ku ba ku sani ba sai ku mutu sai ran da kun ka ziyarci makabir a dauko mutu a kawo Allah tsare mu ka kawo mutum wanga gida bai da shi kawai kwatsam a ce yau ka ta lahira kwatsam yau a ce ke ta lahira babu shi kai magabatan mu su kan su sun dace saboda su ba su taba mancewa da wannan ba sun kullu suna tsara suna didin bakin gatari ba su taba mancewa da wannan rame ba ba su taba mancewa da zuwa wannan wuri ba ba su taba mancewa da cewa makwanci na hakika wanda za a zo a zauna to yana nan in tanjuna ha tanjuna zi azimati wa illa fa inni la azmuruka halina Allahu akbar annabi rahama alayhi salatu wassalam ya ce kabari wanga shi a farkon masaukin lahira wanga lahira da aka wadi da aljanna da komi da komi to na a farkon masauki kabari shi a farkon masauki wallahi yau in Allah ya karbi mutum aka zo aka sa shi wannan wuri to daga yau ha ya san ina ne ya take gare shi shi kaman ma ayi kiyama an gama don tun yanzu zai ga abin halin da yake ciki shi yasa yace shi kabari ko da ya zama dausayi daga dausayin aljanna Allah ya sa mu dace amin ko ya zama rami daga cikin ramin wuta ana sa mutum tambayoyin nan da za a yi mashi sadda kowa ya yi ba mala'ikun nan za su zo su yi ma mutum barka da wannan iya ci nasara barka zo shi a cin jarabawa da duk duniya babu cin jarabawa da ta kai wannan in mutum ya mutu da imani aka zo aka tambaye shi tambayoyin nan da hadisi ya tabbata za a yi wa mutum game da abin nan ko mahallicin shi da addinin shi da annabin shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in ya bada amsa to shikenan ya zama yusabbitu llahu alladhina amanu bil qawli sadiqan wa fil akhirah na rayuwar duniya mutum ya ce la ilaha illallah muhammadu rasulullah wa fil akhirah cikin kabari shi yasa sunna ta ce da an rihe mutum ka ai saurun wacewa a ku tsaya ku yi mashi addu'a fa innahu al'ana yus'alu annabi ya ce yanzu ne aka yi mashi tambaya yanzu ne aka yi mashi tambaya to ku tsaya ku a karba wannan ku taya shi ku yi mashi addu'a Allah ka tabbatar da wani Allah ka tabbata mu wani ka tabbatar da shi haka za a tayi Allah ku sabbitu bil qawli sabit ga ku yi saurun wacewa don ku ɗebe mashi kewa domin annabi rahama alaihi salatu wassalam cikin tabbataccen hadisi cewa yayi sadda malaikun nan za su kullo su da tambaya wa innahu la yasma'u qara li ali yana jin motsin talkamin wadanda suka kawo shi kafin su wace saboda shi wurin wacewa aka kai dai za a ga da rufi fardan sai sauran malami ya ce wali ko furati yudula ilaiha ariyan min kulli shay'in gaira sa'in mutum mutum ya tattali su dan wani rami da nan gashi nan wanda za a mika mutum bai da komai in ban da kin da ya tare da zobe baka shiga ne agogo baka shiga ne wayar ka da kullun ba sai ai ta sababi wurin sallah ka kashe to baka shiga da ita sutura ka cirewa za a yi sunan su na marke ai ba talkami ba komi ba wando sai likafanin nan da za a lullube ka ariyan min kulli shay'in bai duk komai gaira sa'ayin mutu daban da aikin da yayi aikin nan dai ne annabin mu yace alaihi salatu wassalamu idan mutun ya mutu to sanda an ka dauko mutun a kawo shi nan makabarta to da aikin shi na kwarai da mugu da duk dukiyar da kan mallaka ko ina take da yan uwanka da waɗanda a Kano da waɗanda a ina duk za su sai ka gane su har wanda bai zo ba sanda za a tallaba ka haka a sa duk suna nan ana jera maka itace duk kana ganin su amma ƙarshe sai aiki ya bi ka da dukiya da dangi sai su wace kana cewa yaya amma kuma
annabi yace dausayi ne dausayin aljanna wallahi alazim wanda an kasa cikin wangara ne yadda ci ya karba tambayar nan Allah ya buɗe mashi dausayin aljanna an ka gwada mashi gidan shi na aljanna to idan an ka ci yau kai tashi daga kabarin ga an baka shugaban kasa ko gwamnati kuwa wallahi ba shi kira ga kujera gwamna ko shugaban kasa in mutum ya dace wangara ne saboda rilwanta mashi ranin za a battul fasadi iya gane shi fada da mashi za a kuma zai zauna rauhun warai hannu shi yasa yace alqabru awwalu manazil janna shi a farkon masaukin aljanna to abinda ya wajaba gare mu shi wannan kabari kada mu manci annabi mu alaihi salatu wassalam bai taba mantuwa da shi yasa ma sai ya dade yana kwanta wanda kwanta rana yana kwanci alaihi salatu wassalam sai fit ya tashi ya cire zanan shi na lulluki sai ar wallahi ta samu Allah ne bashi umurni ya je makabarta ya kai ziyara shi yasa annabi ya sunnanta ziyaran makabarta ba sai an zo janaiza shi yasa an ka sunnanta mu kula da makabarta ka bai zuwa irin wannan aiki ai kula da makabarta ne ko a gwada madalibai wanga wuri dukkan manyan mutane suna nan ko kwance malamai sarakuna masu ilimi masu kudi masu siyasa masu kowa da kowa maza da mata duk ana nan ko kwance sayyidina ali radiyallahu anhu cewa taitu kuburan fanadai ko na so kabari ne kira kabari ainal muazzam wal muhtakar kai karshe dai yan uwa mutuna wannan rana da za ta zo mana ita wagga zuwa wanga a kwanta ba fa sai wa da rana ba dukkan ku kuna jin an mutu shin kanana dai ne ka mutuwa ko har da manya ana bada kudi in mutuwa ta zo ta wuce mutuwa na tsoron wani akwai gagararre a'a ban sani ba ba a samu ta unguwa gagararru ba gagararru ne ba su zuwa ina ba mala never ana so yace ban zuwa ya isa Allah kun taba ganin wanda aka kai ko mala'ika mu zuwa no malam babu komi mulkin mutum komi tsaron shi komi jami'an tsaron da ake waye da shi shi mala'ika mutuwa da karbar mahaukaci wanda azzar da bisa ga titi bai kowa bai da komi da karbar ran shugaban kasa da aka zagaye da shi da tankoki da bama ba mai da bi wallahi duk dai ne ureku ga sarauniyar ingila ureku queen elizabeth ba wanda ya sarauta ya ji dadin sarauta duniya ta kamanta a dauki a ce mutum shekara nawa to amma kuma mala'ika da yazo ya karbe ta ta mutu ta mutu wa in dalal mada yadu rada tusibuka hatman wasalat am akabati zaka mutu ko bi tsawon lokaci kuma inda mutu ga an ce to ai sai an tsufa ai kaga sai ka ce to an yanzu yaro ne ki cikin mutashi ne ki sai kaga an dauki jariri sai kaga saurayi sai kaga matashi sai kaga kuna zanna da mutun kwana nawa da na wuce muna zanna da uban kasar tudu uban kasar gada biyu gaban sarkin musulmi muna zanna da shi gaban sarkin musulmi amun tashi shi yayi yoman ban rakiya amma cikin kwana biyu sai gashi wannan sahabi ya samu hadari ya rusu matashi Allah gafarta amin yan uwa wannan wuri mun shiri shi dai an magani shi mutuwa na da magani eh kwancin wanga wuri na da magani shiri a gyara ina rihewa da shi gyaran nan yayi na farko islahu aqidati awwala lahi ta gyara a cikin kan farko na'am da man atallahi min qalbi sirri kada kai da ka hadu da Allah aqida ka ba mai kyau bace awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tasihihu imani kada kai da ka hadu da Allah kana shirka da shi ko kana tsaki ko kana sihiri ko da mummuna aqida da ta saba ma litaya Allah da sunna ga ta yadda in ba aqida ta lalace ko ya lalace na biyu mutum ya tabbatar da ya tsaya da ibada lahi da an same ka matashi yaro kana wasa da sallah to abi ya lalace maka tun shekara bakwai annabi rahama yace alaihi salatu wassalam a fara sallah a ce ya rasu yi sallah in sun kai shekara 10 a guge su in ba su yi sallah ba a same ka kai matashi ko ke matashi in kuna biki in kuna komi watsar da sallah ku kai kai matashi in kana wurin kwallo ko ai kiran magariba baka ka cike kwallon nan ka zo sai dai Allah ya hakuri yana yi haka aka cewa mutum na ji yana dinin kwallo ana Allahu akbar
hayya ala salatan musulmi sai ran da kare wallahi ga da mutai wasa da sallah indai ana so a kyautata wannan na'am sannan abi Allah da manzo kamar yadda yace wa may yuti illaha wa rasuluhu faqad faza fawzan azima wanda yabi Allah da manzo ya rabo tarabanta bai girma sannan to a gyara da uwaye na'am don malamai cewa sun kai indai ka san baka shiri da uwayenka kai hito na hito da uwayenka to ka boye gakka yadda ka tayi wangara ne gakka yadda saboda shi Allah da ya halice ka shi yace maka bayan ya ce ya yake hukunci ga abota ba kowa sai Allah sai ce amma uwa da uba menene ka kyauta ta musu kuma Allah nan shi yace anishkuru li wali walidayka ka gode man ka gode ba iyayenka to biyayya ga iyaye domin hadisi ya tabbata la yadkhulul jannata aqul li walidayhi dan da ya kangare ma uwa bai shiga aljanna wallahi kai kokari ku rabu lafiya da mahaifinka tun suna nan haka kuma a sadar da zumunta a bada haƙoƙa na makwabtaka da na wanda ake tare da shi ka rike amana gakka yadda da cin amana kakka yadda abin wani in ya faɗo hannunka ka canye nan fa za a tambaye wannan kuma ba da kuɗi jama'a nan duk masu kuɗi ku so dawa kun kaga an kawo shi da miliyan kaza gidajen su na can an baro mota ta hawa ta zanta marigaya ta abin nan magada kai dai ku za a kawo kai dai ka baro account ɗinka ka baro komi naka ardan to wannan ka tabbatar da irin wannan ba da haƙin makwabtaka gakkaci amana gakkai zalunci dan uwa shine maganin wannan to kashi gaba daya Allah ya mana kyakkyawan kashi amin wannan jama'a wanda ta tsara wannan Allah saka musu da mafici a kai kara ba su hikimomin hitowa da irin wannan alƙari domin tuna tawwa da ilmin tawwa da ƴaƴan musu maza da mata da daya Allah ya yi kyakkyawan kashi assalamu tambaya ina Allah sarrafa malam muna da tambaya amin saka malamin ya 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 Naam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah gafarta malam. Sunana Yusuf Aliyu mai zare. Tambaya ta ita ce, malam ya halatta a ruhin mamaci a waje a wani wuri na daban inda ba makabarta ba kamar misali gidan shi haka. Eh magana cewa asali a rike mutum makabarta shi an kai su. Naam. Amma in yayi wasiya yace a rike shi wani wuri gidan shi. Kasa ke irin wanda shi ba shakku da an kai kabarin sai a roko wani abu
hadu gina ramin za a yi gaba da ya tsuri sai ya kai kila gaban mutum sannan sai a dawo nan wajen alƙibla a kwarkwara a yi rami haka sannan sai a roƙo mutum a yi kanshi haka ciki in za a sa idan an ka sa shi haka sai a roƙo kulo na kulo wato kulo sai a gini idan an ka gini sai a bai da wanga ƙasa a zuba shi kenan wata bambanci shi kamarin na ba maganar gici ba maganar kasko ba maganar gici ba maganar kanyi duk babu wani mahi karancin kabari ba a haddade nassi bai haddade cewa ni an zurgin kabari ba to abin da kun jawo ba kai Allah ku ja ba amma mahi karancin kabari ka nuna ba abin da zai ba mutum kariya ya hana na ja bari su zo tone shi ya hana Allah tsare koda a ce ya samu gawashi ta samu canji to ya hana a ji wani abu waje a ce da abuce wurin nan a ji wani wari da sauransu ya mai karancin kabari sannan ana lura da kabari gwargwadon girman mutum da tsawon shi a lokacin da za a gina shi shi yasa aka gwadawa don a san tsawon shi sannan kuma ana lura da girman jikin mutum don an lura da mutum mai jiki ne to tun wurin gaɓuwa ɗin kaga sai a faɗaɗa haka wurin wancan ramin sai a faɗaɗa gwargwadon girman jikin mutum sannan kuma wurin zurhin kaga mai girman jiki dole shi zurhin nashi saba jikin yawa don bai yawa ba zai wayuwar gari cewa sai a kwantar da shi sai a wayi gari itace ma bisa jikin shi suke wanda ba a yarda da haka ba to don haka sai an yi la'akari shi yasa su wane ne za su binci kula da gina kabari ya zan cewa dole cikin su akwai wanda ya san kabari in macen aure ce ya sani babba ce ko karama ka bi galibin wanda suka zo ba su san jikinta ba to ya zan akwai wanda yana zuwa ya faɗa ma masu gina kabarin ko da ba shi gina kabarin cewa ga hamutu da ɗan wanda yake ga matan nan yana take asalin gina kabari ana yi da ɗauwa'an tun bayan Allah sun ga za su zo su kyauta kamar da kunan alhamdulillah rubin mu mutane ka zuwa fi sabilillah su zo su gina kabari to ana kuma gina kabari kan jinga kamar da an kai zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kirawo masu gina kabarin an kai don komai akwai wanda ya iya shi ku duba duk tarin sahabbai amma da annabi rasulullahi salatu wassalam sai an ka aika ba masanan gina kabari biyu ne akwai mai gina lahadu akwai mai gina shakku ko da an ka je sai an ka samu mai gina lahadu kuma sai sahabbai sun ka gano ai manzo sallallahu alaihi wasallam lahadun ya hisu aka gina shi aka kira shi aka ba shi wuri ya gina abinda su na kusa sun kai su zo su shiga cikin kabarin su ƙara duba kabarin lahadu an kai manzo sallallahu alaihi wasallam sun samu kusantan shi sun zo sun shiga cikin kabarin mai gina kabari in ya kammala nashi aiki ya gama nashi aiki sauran aiki iyalan shi mamaci in ma mace ce za a rihe abinda sunna ta tabbata bayan an kammala gina kabari an ga komai yayi an ashadu abinda aka bukata an sunnan ta cewa in za a sa kabari in lahadu ne kai tsaye daga nan za a tura shi wato ta wajen kafa sai a tura shi haka tunda ciki za a tura mai ne za a furta mutum a kai kai ka tsaya kuma na ko shi an yi sabbin a mika ta amma shi ko da na an ka aje duk gaba ɗaya an ka tallaba aka yi ciki shi duk ɗaya ne ga kabari na shagu idan an ka kammala
majibinta al'amarin wannan mamaci to sai su matso kuma ka ji su dauke shi in ma mace ce in ma mace ce kaulan wahidan ba a yadda wanda ba muharaminta ba ya zo ya taba gawanta gaba dai sai in babu muharamin gaba dai an duba tsurin nan ba ta da muharami to tunda tana cikin likafani kan lalura sai a samu wasu su zo su dauka amma bai a yadda ko mi kaga so samun lada in ka zo makabarta in an ka gama gina in mace ce za a sa ba gadaje da katiho to a dawo zuwa wannan guri wata rana nan za a dauko su an mutar da su ila kabin guda da mutum fardar na an takarbi wa amma a dauko mutum a kawo shi zuwa ga kabari kuma a babu to shi to kafin komai abin na farko ita wannan shari'a ta musulunci babu Thank you.